Côte d'Ivoire, nace Côte d'Ivoire. Magana ake yi na Côte d'Ivoire alati. Kai yaro, idan kana da kyau to ka kara da wanka. Nace ka kara da wanka. Kaga kasan da babu kazami. Nace kaga kasan da babu kazami. Côte d'Ivoire babu kazami. Ha! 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 Kai alati. Nace kai alati. Baka ga el capo bane. Nace baka ga el capo bane. Kazan cewa ya ci kudi wallahi ya ci kudi el gabo kana kace update nace kana kace update big boy ha kai babban yaro nace babban yaro mai babban moto mai kalolin kalolin moto duk wanda ya buwa el gabo ka gagare su wallahi nace ka gagare su el gabo kana wanka ko babu ruwa el gabo the biggest outside man two boys